Assalamu alaikum, barkanku da yau jama'a. A safiyar yau ne aka ba da muhimmin sanarwa daga hukumar Hisba ta jihar Kano, inda ta ce a yi gaggawan kama Safara'u, wanda aka fi saninta a shirin wancan kwana mai dogon zangonin kwana 90, da kuma Mr. 442 mawaƙin arewa hip hop din nan. Amma inda hukumar ta sanar, ta ce sun ji labarin sun bar jihar Kano, shi da ita da Safara'u da Mr. 442, saboda dokokin da yake jihar Kano ba irin tasu bane ta yada manufar ɗabi'unsu. Amma duk da haka hukumar Hisba ta jihar Kano ta ba da umarnin a kama Mr. 442 shi da Safara'u. To kuma yayi zafi za mu ji ta. Wai shi 442 nan da an san shi da gurɓatata halin matasa da 'yan mata gaba ɗaya ta hanyar waka da suke ta waƙe-waƙe na ɗabi'un banza ko faɗan kalaman banza. Amma yau da hukumar Hisba dai ta bada wannan sanarwar daga jaridar Dokin Karfe TV. Allah sa mu dace, kuma Allah ya gyara mana duk wani mai sa tarbiyyar mutane. Allah kare mu da shi, ya Allah ka sa kasar ta zauna lafiya. Amin ya rabbi. Da Allah ku taimaka ku mana subscribe.